wai haka aka koya miki tarbiyya ki zo ki tar da mutum yana kallo ki zo ki rufe mai gabansa? Me kike takama da shi? Kamar yaya? Zaki wani ce kina kallo na tsaya a gaban ki. Wai in tambaye ki mana ke kika sai tibin nan ko kuma mijina ne ya sai tibin nan? Kin ga idan mijina ne ya siya ina da iko da komai. Ke ba za ki jin gaya miki ba ma iya tibi ba. Komai da komai na cikin gidan nan yadda kike ji da shi haka kazalika. Ke kina da hankali kuwa? Mahaifiyar tawa kike gaya wa irin waɗannan magan maganganu? Au, wato ni baka ɗauke ni a matsayin mahaifiyarka ba. To bari ka jin gaya maka. Ko kasu, ko kaki, ni uwarka ce. Kuma dole kai mun biyayya kamar yadda kake ma wannan dattijiya. Nasir, me nake so na gani ne? Wannan wai ummi ce ko kuma idona ne yake min gizo? Yanayinta da siffarta tana kama da ummi. Ko kuma rikicewa ce ta riske ni? Wallahi yaran ne tsaye da mutane suna ta jira na ofis ba da mun shi ba da yanzu na tafi. Amma Alhaji kana da gajin haƙuri. Yaran nan ƙarshen ta wani abin ne tsaye da shi. Ba za su tsaye da kai haka kawai ba su zo ba. Suna hanya in kai haƙuri. Kai haƙuri don Allah. Alaikum salam. Yanzu nan muke zancen sa. Allah ya wuce zuciyar dadi. Mama ai mun afuwa. Ina to san da zuwa. Sannun ku da zuwa. Sannu? Ikon Allah. Sannun ku. San da zuwa. A ga wuri nake zauna mana, kika zauna a ƙasa. Ina yi ne ajiya? Lafiya ƙalau. Sani. Ina yi ne Alhaji? Alhaji ana gaishe ka. Lafiya lau. Lafiya lau ya gida. Alhamdulillah an zo lafiya. To masha Allah. Madalla. Allah sarki. Ai na ji mana ta jira mutane suna ta jira a ofis wallahi kai nake jira. Allah ashe tare za ku zo. Allah sarki. To ya sunan nata ne? A'a, ummi, sannu ya mutan gidan naku. Sun zo lafiya. Ya suke suna nan kalau dai ko? Ikon Allah, Alhaji. Kawai na tafi tafiya ta da maturu. To. Sannun da zuwa ko? Yawa sannun ki da zuwa. Kika ce sunan? Cewa ce sunan ta ummi. Oh, ke ummi Allah sarki, Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. To in kun gama ni dai zan fita idan ma ai mu gaisa ne ko? To amma dai ai ka tsaya dai ku da gaisa. To ai na tsaya wallahi. Sannan ummi ya gida ya mutan gidan. To Allah sarki sannin ki da zuwa. Allah sarki. Sannu kai baƙo a karrama shi kuma a mutunta shi kuma a daraja shi. Kar ka bar ta haka. Ka san ku yaran yanzu ba kasafai kuke iya kula da mutum ba. Duk lokacin da aka ce baƙo ya zo gidanku to ka mutunta shi kuma ka karamta shi. Ha gani Allah zai baka lada. Haka ne. Har ke ma din ki kula da ita sosai. Baƙuwar ki ce, baƙuwarsa ce, baƙuwata ce. Ka gani? Ki kula da ita to, ki kula da ita. Ai duk abin da ya kamata a yi mata. Inda wani abu sai ki mun magana ma in ya so ko kuɗi zan turo muku. Baƙi a karrama baƙo a kula da shi. A bawa baƙo muhimmanci. Baƙo yana da mugun muhimmanci. Allah ma zai saka maka albarka a ciki. Alhaji lafiya dai kuwa? To dan na ce a kula da baƙo, baƙonka annabinka. Da Allah ba na san irin wannan in mutum ya shigo gidan wadata ya gane da wadata. Haka ne wayannan yaran ba za su iya kula da su ba. Shi yasa ake gaya musu ki dora ta kan tafarkin da za ta iya zai taimaka mata. Ya yi gado. Ba yunwa ba kishirwa a nan gidan. Gaskiya ne. A da lafiya. To madalla. Allah ya tsare. Ka kula da ita. Ka kula da ita. Ki kula da ita. Ikon Allah. Sanne yan nan. Sanne ya matan gidan naku. Masha Allah. Allah sarki. To. Sai mu sha hiran mu wallahi. Yarinya kirki. Allah sarki.
To ka gani shikenan. To sai ka dawo. A da lafiya. Allah ya tsare. Oh. Kafa ka zaunar da 'yan mutane fa. To shikenan a da lafiya. To dan zauna mana kan kujera ke kuma. Mamaki kin mance mai kika ce min dukkanin maki idan kin nuna kin bar min amma loto guda kina so kiga kin farmin kika sana sarrafa kika yi mini doka Allah baya barin aikin wani kan wani koda fannin so would be so would be so would be so yeah would be gonna would be so would be so would be so yeah would be gonna dakin nuna zaki kama hannuna in aka min laifi kina lallashi na a lokacin kike warewa na kallo na waya kika bugen baki kika sa ni raki kika sa na zamo banda galiwu da ɗanyi saboda ni miki so me na kira shi da rayuwa yanzu kuma ɗacin rayuwa. Pat, na'am daddy. Akwai wasu kaya da na siya a UK. Mun gama ciniki da mutanen. Amma ban ga kayan ba ido da ido. Suna da buƙatar in je in kalli kayan amma ni kuma ban da lokaci. Idan ka yarda da abin da muka yi da su, idan ka kamar ido na ne. Abin da ka gani shine kamar ni ne na gani. Ka zauna a can ka jira ni zuwa sati biyu a gama komai da komai a ɗoro kayan nan su taho ka gane in tura ma kuɗi ka biya su ka je ka to. Idan ba su yi ba to kaga ba ni da asara kwata-kwata kuma ba ita nake bukata ba kai ka sani. Don haka ina buƙatar passport ɗinka ka zo ka shirya ka tafi. To, dadi in dai har wannan ce matsalar, ai wannan cikin kwana 3-4 zan kammala uzurin nan har in dawo. Amma dadi na ji kana kiran sati 2. Yanzu ni kake gaya wa cewar kana da wani uzuri banda uzuri na? Har kai kana da wata magana da za ka faɗa bayan abin da na baka umarni? Ka yi haƙuri dadi, Allah ya wuce zuciyarka. Kamar ya yi haƙuri. Ka kalli ido na ka kalle ni har ka gaya min akwai wani abu da kake so ka yi sannan ka tafi akan business ɗina? Dukiyar da kayan da komai da wa ake tarawa? Ai na ɗauka da kai da kaya duk mallaka wuya ne. Yanzu idan na ce wata ɗaya za ka yi me zai faru? Ta ba komai dadi, za a yi abin da kake. Ka kawo passport ɗinka a yau. Allah ya wuce zuciyarka. Kana gaya min wai kana da wani abu da za ka je. Wani abu da za ka yi ya kai bukata ta? Sha. Haba Alhaji, yanzu har akwai wata yarinyar da za ta zo ta tashi hankalinka? Ko ta kawo wani magana ko ta kawo wani abin da zai sa hankalinka gaba ɗaya duka rikice? Malam Hudu ba za ka gane ba ne, ba yarinyar nake ji ba. Ɗana Fahad nake ji, saboda ina kalla kamar akwai abin kunya a ciki. Kai Alhaji haba, me abin kunya? Me abin kunya? Magana fa ake yi da raya sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai bai kamata ma a ce wai za a kawo wani maganan kunya, al'ada daban addini daban. Malam Hudu kenan. Alhaji. Malam Hudu uban lissafi. Allah ƙara girma da shi. Ƙara girma. Gaskiya ina son Ummu.
gaskiya ina ne. son ka yi tunanin wace hanya za mu bi in mallaki ummi. Alhaji akwai shawara. Ka ganta nan, ka ganta nan. Ka ga yadda take tafiya kamar tarwaɗa, ka gani? Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Sanni ina yini. Lafiya lau, tashi. Kin biya. Zan muku sallama da umma ne? A'a, ai ba wajen umma muka zo, ba wajen ki muka zo. Kin biya sarautar mata. Mun zo ne da abin alkhairi. Mun zo ne da maganan raya sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan mata, wato tun lokacin Malam Hudu dakata Malam Hudu. Wato ainihin ummi, wato kin ga tun ranar da kika je gida da ke da far, wallahi tun lokacin baccin kirki ban ƙara yi ba. Allah ya sani ban taɓa ganin mace da ta kwanta min a rai. Na ji a raina ina son in kasance da ita a matsayin aure kan ranar ba. Dadi, don Allah ka daina faɗan wannan maganar. Wallahi wannan maganar da kake faɗa ni kaina kunya nake ji. Dadi ko ka manta ni ce budurwar Fahad wacce kuma zai aura. Ummi, ita mace allura cikin ruwa ce. Wanda yake da rabo shine zai ɗauka. Fahad yana son ki, ni ina son ki. Ki zauna ki yi lissafi da kanki. Waye cancanta ki aura? Kuma ina son ki sani, bai kamata ki haramta min abin da addini ya halatta min ba. Addini bai haramta min in kasance maneman auren ki ba. Kuma bai haramta min in ce in furta ina son ki ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Batta a hankali. Yaya haka? Me ya faru naga kina shigowa gida kuma da kuka, me ya faru? Umma. Baban Fahad ne ya zo ya ce wai yana so na. Inna lillahi wa inna Kuma wai da aure ma yake so la na. ilaha illallah. Baban Fahad din da kanshi. To wannan kuma wani irin abun kunya ne? Alhalin kuma ya san ɗansa ne yake so ya aure shi. Kai jama'a. Kai? Alaikum. Umma wai gashi wai wani ne wai a waje ya ce a baki. Je ka mayar ka je ka ce ba za a karɓa ba. Kawo kaji? Je ka ce an gode. Gaskiya abin da kake ƙoƙarin yi bai kamata ba, kuma bai dace ba, kuma babu girma, babu mutunci a cikin wannan abu da ka tsaro za ka yi wannan auren. To, yaya duk wannan surutun da na ji kana yi akan magana aure kaza da kaza, ai na ɗauka za ka kawo aya ko hadisi wanda ya haramta. Idan me zan ce, ai ba wata aya da hadisi da zan ce ya haramta aure, idan ce ya karfafa mana a yi shi, suna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kai abin da kake so ka yi ne, nake ganin an biyo wani wajen ya zama haramci. Abu biyu ne. Na farko akan yara. To me haramcin? Na biyu ita yarinya da kake kokarin ka dagula musu lissafi ko wani abu, wannan shine ana barin halak da kunya. Ka gane? Wannan shi nake gaya maka. Haramci. Yaya na fahimci cewar kawai ba ka son aure na da yarinyar nan. Ba na so. Dan bai kamata ba. Kuma ba zan ji in gani a yi rashin daidai a gabana ba da goyon ba. Shi ne daman dai na yi ma yi alkunya ne haka dai, amma tun da kana son ka ji gaskiya ba na so. Wato bai kamata ba. Kwata-kwata. To tun da bai kamata ba,
ina ganin kai ma bai kamata ka rike makullin stona da yake hannunka ba. Kuma bai kamata ma kwata-kwata ka ajiye dukiyata gaba ɗaya ka juya dukiyata baka sarrafa. Okay. Ta nan ka ballo za ka yi min gori? Ba gori zan maka baya. Kawai abin da bai kamata ba kawai. Amma dai abin da ke so ka sani, Allah shi yake bawa arziki ga wanda ya so. Kai ma da ya baka, ba rawa kai masa ba, ba dan kafi ni ba ya baka ba. Shi yake yin abin da ya so ya ba wanda ya so ya hana wanda ya so. Don haka wannan ba za ta sa ni wai in canja ra'ayina ba, ko me kace in dama da shi zan dama ka da shi. In Allah ya so gobe sai yanzu in wuce ka. Kakan haifa dama ya zo ya fi ka. Balle kai ka ne. Man dai yanzu baka fi nan bai. Ai ban fi ka ba. Shi ya ga dama ya aikata abin da ya so ya ba wanda ya so. Haka ni ma yana iya bani. Abin da kake nema za a dawo maka da shi. Ni ba za a yi san zuciya da ni. Wannan ita ce magana. Ya Allah zai halatta abu a ce wai shikenan kawai ka dawo min da kayana kawai ka dawo min da kayana. Babu wani mutum da zai hana ni auren yarinyar na wallahi. Ba wani mutum da zai hana ni. Ai inda rai yayi wa daɗi barin me shi ne. Bai baya son ya huta. Haba ummi, ke ma aikin san bayan da za a yi a ce na goyi bayan ƙarya ko kuma in goyi abin da zai cutar da ke. Ai yanzu idan kika ce ba kya son Alhaji ba za ki aure shi ba sai Fahad, to bari in gaya miki ta za ki biyu babu ne. Saboda kin ga dole Fahad dai Alhaji mahaifinsa ne, kuma idan kika ce Fahad ɗin kike so ba Alhaji ba, to bari in gaya miki tabbas zai iya ɓaci komai nasa dukiyarsa da yake hannun Fahad. Saboda haka abin da yake shine kawai ki haƙura kawai ki aure Alhaji. Haka ne maganar ki umma. Amma magana ta gaskiya ina son Fahad sosai umma. Har idan wannan abin ya tabbata, umma ban san da wani ido zan kalli Fahad ba. Ummi ta kenan. Kar ma ki dubi wannan kallon. Kallon dai da zai yi shine kallon mahaifinsa da ya zai ya kalle shi. Saboda haka kar ma ki kawo wannan tunanin a zuciyarki. Haka ne umma. Gaskiya kina da lissafin rayuwa. Ai dama kin san an ce abinda babba ya hango yaro ko ya hau dutsen dala to baya hango shi. Saboda haka wannan ita ce kaddararki. Kuma kar fa ki manta fa jima'an da muka yi kuma a duniya ba a banza take ba. Ban ga dacewar yin wannan auren ba. Ce ɗanka yana son yarinya, kai uwa kai makarbiya ka ce ka raba shi da ita, wannan kana ga zai haifar da ɗa mai ido. Budurwar ɗanka ka je ka auro ta ka kawo ta cikin gida, in wani abu ya faru wa za ka zarga? Ɗanka auro ko kai ka auro wa kanka? Ba ma abin da zai faru, Allah ya kiyaye yaya. Daman idan ido ya makance ai amma yake ce idan zuciya ta makance ganin ido ba zai yi fa'ida ba. Baka jije ba baka kuma yadda ba, amma ina gudun akwai son zuciya wanda yana iya zama da na sani daga baya. Wato yaya ni dai na gode Allah da yarinyar nan ba ni na takura ta ba, tunda tana so kai ne baka so, dan Allah ka yi haƙuri abun nan. Na farko ba kuma Allah subhanahu wata'ala ne ya haramta wannan abun ba, kai ne kake so ka haramta. Yaya ka kyale ni dan Allah ka bar nan aure yarinyar nan. Kai da ita da shi da gaiwa fara ganin ta yana so, wa ka fara soyayya da shi? Wala ta jasa su, kada ka yi bincike. Haramun ne, yaya ka daina shigo da wani abu haka, ko shi ya ganta tunda da yarinyar ta ce ba ta so na in haƙura, zan haƙura. Tunda ta ce tana so na, shi bai da kara, me zai da ita, ya haƙura man. Ba ɗa ne zai uba kara ko uba ne zai ɗa kara? Ni na auri uwarsa, ni na haife shi, ni nake da iko da shi, ni gaba ɗaya rayuwarsa da rayuwar uwarsa duk a ƙarƙashi na ne, don haka abin da nake so za a yi a gidana ba abin da yake so ba. Zuciya ta makanci, Allah ya shirye ka. Amin, amin.
Amin Allah isa kai ma ka gane yaya. In gane ne. To kana so ka raba sunna? Ban gane ba. Kana so ka raba sunna? Ai ba a hada ba tukunna dama. Ta. Ina so a raba soyayya da ita. Ki kawata ina taya da Allah ya miki wannan babban tagomashin na samun wannan tafkeken gida ga arziki ga kuma dukiya. Na gode sosai ƙawata. Na yi tunanin ke ma za ki ce na yi wa Fahad butulci. Wani irin Fahad? Ana ta maganan baban Fahad. Ga inda arziki yake? To ai yanzu ke kin fi ƙarfin Fahad. Aiki ina faɗa miki yanzu ke tsakaninki da Fahad. Sai dai aiki ki sa shi aiki. Dan wanki dan wanki. Ni dai ba wannan ba. Na zo ne in dan baki wasu shawarwari kwaya 3. Ba su da yawa. Ina saurare. Ina ji na? Idan har kina so ki ci riban zaman cikin gidan nan, to fa sai kin yi abin da na saki. Na farko, sai kin ma manta da kin taɓa yin wata soyayya da Fahad. Kwata-kwata ki ma manta kin taɓa yin wata soyayya da Fahad. Abu na biyu kuma, sannan kuma yawwa, ban zo kan na biyu ba. Kar abin da ya taɓa haɗa ki da shi kuma kar ki ringa sakan masa fuska. Idan ba gaisuwa ba ki amsa, sai kuma aiki. Sannan abu na biyu, mahaifiyarsa, kar ki sake ki girmama ta, saboda matsayin ki ɗaya da ita. Ita matar shi ce, ke matar shi ce na. Ba wanda ya isa ya kori wani tsakanin ke da ita. Sannan kina ji na abu na 3, kada ki ji kunyar nuna wa mijinki soyayya, wai ki ce wai shi dattijo ne. Kar ki soma ki mai da shi yaro ɗan ƙararrabi, ki nuna masa tarairaya, ki nuna masa soyayya. To fa nan ne za ki ci ribar zaman cikin gidan nan. Don wannan girman gidan, ai ba zan so ƙawata ki fito ba. Gaskiya ne ƙawata. Na gode sosai. Sai dai kuma magana ta gaskiya, ba zan iya ciwo umma mutunci ba. Don wallahi har yanzu ina ganin girmanta. Oke mutunci ko? To kuwa za ki ga mutunci ganin idanki. Ke bari ma ki ji. Kada ki ƙara kiranta da suna Umma, ki kira ta da sunanta Salamatu. Gaskiya ne, Hausawa sun yi gaskiya da suka ce kada ka tsaya kallon ruwa, kwaɗo ya maka kafa. Kin ga ko ba zai taɓa yiwuwa in tsaya kallon ruwa ba. Shi ne, kai daɗi na da ke kina da saurin kwashewa. To ka ji abin da ya faru Fahad. Yanzu kai na da kai za a faɗi a jama'a ta. Fahad, ba ni da laifi a cikin abin da ya faru. Wallahi ba ni da laifi a cikin duk abin da ya faru da kai. Kaga, Fahad, sakaki na ce. Na ce ka sake shi. Me yasa baka sanar da ni na bar yake na dawo kasar nan ba? In ba da kai aka hada wannan makicin ba. Kaga. Ina raba kar ka kara taɓa yaran nan dan ba shi ne da laifi ba. Inda akwai wani mai laifi bai wuce mahaifinka ba. Da son zuciyarsa da kuma yanda bai iya sarrafa zuciyarsa ba saboda ya ga yarinya. Amma ku umma, in dai haka ne, wallahi dadi bai kyauta min ba. Wallahi sai na ɗauki matakin da ba za a taɓa mantawa da abin da za a aikata ba wallahi. Would be so, yeah, would be gona. Nai mamaki kin mance mai kika ce min. Dukkanin maki idan kin nuna kin bar min. Amma loto guda kina so kiga kin farmin. Kun san me yasa na kira ku kuma na cire babaku a ciki? Saboda ina son in tura muku sakon da zai shiga kwakwalwarku. Ku sani cewar wannan matata ce. Ina son ku kalle ta a matsayin uwa. Allah ya kaddara matata ce ita. Kuma ina son ku kalle ta a matsayin uwar da ta haife ku. Ba ruwanku da ƙanƙantarta, shekarunta ko kuma saninta da kuka yi na da. Shi rayuwar aure haka take, ƙaddararsa ce haka. Idan Allah ya yi da rabonka a wani guri dole sai ka sha. To ƙaddara ta ce haka,
ina son ku ɗauki girman da kuka bata tamkar mahaifiyarku. Da Hausa nake faɗi, ku ganta da girma kamar yadda kuke ganin mahaifiyarku da girma. Kada wani mutum ya sake a cikin gidan nan ya keta mutuncin matata ko yi mata ba daidai ba. Idan ku ya sake yayi haka, to duk abin da ya gani kar ya zargi kowa, ya zargi kansa. Yawa sweetheart, saura kuma wata shawara guda ɗaya don Allah. Ina jinki. Ya kamata wannan yaron naka ya je ya nemo budurwa ko ma ya nemi a samu a yi mishi aure. Sai ina ga kamar bai kamata ya rinka shigowa cikin gidan nan zandan da shi tsakanin matan aure ba ko? Gaskiya ne. Gaskiya ta faɗa bara. A musulunci ma haramun ne. Kamata yi a ce mahaifiyarka idan za ka shigo gidan nan ka yi mata waya ta je waje ta same ka ku yi magana da ita kada kai ka tafi. Kawai na barka a gidan nan ne saboda ina kallon ka dai da matsayin ɗana dai ina kallon ka a matsayin ɗana. Amma abin da na faɗa ka nemo mata aure da wuri. Zan nema maka gurin da za ku zauna da kai da ita a cikin gidan nan ko da wajen ɓangaren Basquatas ne. Sai ku rayu da kai da matarka. Kuma sai ka kiyaye ba ko ina za ka dinga shiga a cikin gidan nan ba. Saboda ai shi aure ba abun wasa bane. Ya kamata in killace iyalina. Saboda ni ba diyus bane. Sannan kuma my sweet, da Allah idan ba damuwa ina ɗan son kaza duk da ma banda abu mai sanyi saboda ina da shi a firiji. Da Allah ka ɗan tura shi ya karɓo mana don ba na son ka fita. Kulawa kenan, na gode my baby. Na gode. My heart. An gama fara. Yanzu ka fita ka ɗauki mota na. Ka gani? Ka duba bonnet ɗin mota. Akwai kuɗi ina jin tabbas ban yi amfani da su ba. Da Allah ka samo mata wannan kazan nan ta gurin malo yake kowa. Ka gani ka so mata saboda ta kazan su tana da kyau. Ka gani ka so mata da askin baby. Ta ba damuwa da askin ma za ka yi karɓo mata. Je mana. Would be so, would be so, yeah, would be gona. Nai mamaki kin mance mai kika ce min. Dukkanin maki idan kin nuna kin bar min. Amma loto guda kina so kiga kin far min. Kika sana sarƙa, kika yi mini doka. Allah baya barin haƙƙin wani kan wani ko da fannin so. Would be so, would be so, yeah, would be ƙauna. Would be so, would be so, yeah, would be ƙauna. Dakin nonon za ki kama hannuna. Ummi, kin cutar da ni. Ki sani wannan rayuwar ni da ke muka tsara zami. Yau gabana nake ga kuna guje-guje da mahaifina. Ummi, kin yi min illar da ba zan taɓa mantawa ba a tarihin rayuwata. Ubi na kira shi da rayuwa. Yanzu kuma ɗacin rayuwa. Ubbi shi ke bin ruwa a da yanzu ko ya zama damuwa. Ya zama damuwa. Ya kashin rayuwa. Yawwa Allah na gode ma na kama ki. My love, bandarin to na kama ki tsaya mana zo ki kwance da Allah. A haka aka alƙawari. Ki kwance ni da Allah. Ba na son rinto fa. My love, ba fa ni ka kama ba fa. A haba da Allah. Wancan yaron ne fa Fahad da zo wucewa fa ka kama shi. Fahad? Wallahi da gaske ba ne ka kama ba. Shi ne na ji ya fita? To yanzu mu je ciki. Mu je ko ba mu je. My dear, ya kamata dai
daga auren nan ya kamata mu dan je honeymoon ko mu fita outing. In ma a ƙasar nan ke so mu dan zauna mu huta, ya kamata mu huta. Ina ke so mu je? Duk inda kake so. To, Dadi barka da hutawa. Na gajiya ka tashi lafiya. Anti barka da hutawa. Ina za ka je naga ka cancaɗa kwalliya haka? Dadi kamar yadda ka umarce ni na nemo wadda zan aura. To Allah subhanahu wa ta'ala ya arzanta ni da macen da za ta zamo min alkhairi. Na hankaran wannan na san ba kawo ta za ka yi gabana ba. Saboda kana jin tsoro na ko? Dadi alfarma ɗaya ma nake nema a gurinka. To wace irin alfarma? Ina so sai bayan an ɗaura aure zan gabatar maka da ita zuwa gurinku. Na ji tsoro a bashi ruwan maɗaci da kurkure da na gyambo. To ai baka san wani abu ba. Ummi ta kaɗai ta ishe ni. Ka gani? Ba ni da matsala da kai. Kuma wace ce? Allah ya sanya alheri. Allah ya ƙara lafiya da to madalla. Allah ya sai na dawo. Sai an dawo. Amma sweetheart, na ga gaba ɗaya Fahad ya canza. Wai yau Fahad ne yake gaisarwa? Ya ji hudu ba tare. Na gaya masa muhimmancin ki. To amma Didiya, ya kamata a san matar da Fahad zai aura a matsayin mu na iyayen shi. Don muna da haƙƙin da ya kamata mu san matar da zai aura. Diya baki fahimta ba ne. Ni na haife shi. Na san halinsa. Abin da yake jin tsoro yana gudun kada in ƙara ƙwace masa wata ne. Ni kuma bai sani cewa ba. Ki kaɗai kin ishe ni. Shi ba zai gane ba. Bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne. An halicci ummi ne don ni, an halicce ni don ummi. Don haka ki ci gaba da bada kulawa. Fale da kwandire, isla sere la farsi marhaba uti kwale. Allah, ina son ki, na yaba da halinki, kin jiki da surarki, sahiba da hannunki ki barwa. Ba ai ni ban ga abin damuwa a nan ba. Abin fa da kike so ne ba, ko kuma kin fi so ya fara bijire miki ne? To, ke ni ba ma wannan ba abin da ya fi damuna ganin yadda yake walwala a cikin gidan nan. Sannan daɗi da ƙari ya ƙi faɗa mana wace ce zai aura. Ke ni fa zargin da nake ma karfe je ya auro ƙawata domin ya bakanta min. To ke farin cikin nasa ne ba kya so ko kuma auren nasa ne ba kya so? To me ya shafe ki idan ma ƙawarki zai aura? Kar fa ki manta fa, babansa fa kike aura fa. To dan ya auro ƙawarki sai me? To ke kuma naki amiye da zaki zo ki sani a gaba kina min wa'annan tambayoyi. Ke yar jarida ce ko kuma menene? Ko dai ke zai aura kai? To ai ke idan ma hakan za ta faru ai da na fi kowa farin ciki saboda samun Fahad a matsayin miji ai ba ƙaramin farin ciki ba ne. Ki kwantar da hankalinki. Gani nan na shigo gida. Daga na shiga ɗaki zan kira ki sai mu ci gaba da tattaunawa. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Ce na ne. Lafiya. Kin ga ƙawata. Allah ya huci zuciyarki yanzu dai kin ji da kunnenki abin da yake faɗa. Duk wannan zarge-zargen dan Allah ya fita daga cikin zuciyarki. Kin gani dai ya isa. Kin zo kin faɗi abin da ranki yake so. Bara na kira shi ya zo ya dropping ɗinki a gida. Au yau kuma korata kike daga cikin gidanki? To, daga cewa za a yi dropping ɗinki a gida kawai sai ki tsaya kina min wani magana ba kya bukata ne za a je a ci gaba da hawa keke napep? A'a ban ce haka ba. Ni na so in ce ke ma bari ki je. Ai so nake idan ma ya tafi kai ne ai na bugi cikinsa sosai na gano miki me yake tafiya. Fahad! Fahad! Zo mana. Yawa gane anti.
Yauwa na ce ƙawata ce za ka je gida ka ɗan mun dropping ɗin. To anti zai abin da yake so. Allah ya ma albarka. Ke biyayya ce da shi. Na ga alama, ai sai da haka. Ai ta dolen dole ma. Ai kar ki sake ki sakan masa fuska. Gwara shi. Fati don Allah da Annabi ka yi haƙuri akan abin da ya faru. Mu ma ba a san ranmu bane shi yasa. Allah babu komai. Komai ya kaddara ce daga Allah. Amma na ji kamar ana labarin za ka yi wani auren ko? To wa za ka aura ni? Kar ki damu. Idan lokaci ya yi za ku sani. Ni a shirye nake da in share maka hawaye. In cire maka duk wani damuwar da kake ciki. In kaudan maka da duk wani baƙin cikin da ummi ta shiga da kai. To ina godiya da wannan karamci. Amma ki sani gaskiya abin da kike tunanin nan ba zai yi ba. Dan na riga na yi alƙawari an kammala ma komai lokaci kawai ake jira. Na san ba lallai ka yadda da ni ba Fat. Amma kar ka manta. Ummi da ni ba lallai halin mu ya zo ɗaya ba. Na gode da wannan karamcin da kika min da kuma soyayya da kika nuna min. Amma gaskiya na riga na shigar da magana ba zan iya warware maganar nan ba saboda ki. Shikenan bara ma mu fita in bar maka motar ka saboda ban da amfani a gurin ka. Ki fita ki wani mota? Kina da a gaban ki fa an ce in zo in kai ki gida. In aka yi haka an yi miki adalci kenan? Ya haƙuri kawai da Allah mu tafi. Ai gaskiya na gaya miki ba na so in yaudare ki. Kaga malam dan Allah dan Annabi ka sauke ni. To Allah ya dare. Wanda ya yi maka kai mai bakin ciki ya yi sai mai kafire toke shan mai rama keta ga wanda ya keta ai hakan ba da farko dadi da umma ina mai neman afuwa. Na yi alkawari babu wanda zan bayyanawa sai wannan rana ta aure. Ina mai baku haƙuri ina kuma mai kaskantar da kaina ƙasa zuwa gare ku. Ubangiji ya arzinta ni da samun amarya. Shi sa na ce bari in gabatar muku da ita don ku sanya wannan auren nawa albarka. Masoyiya ya kamata ki ƙaraso ki zo ki karrama iyayena ki gaishe su. Farin ciki na na'am bismillah ki zo in gabatar da ke da iyayena waɗanda nake alfahari da su. Wanda ya yi maka kai mai bakin ciki ya yi sai mai kafire toke shan farin ciki na ina so ki min izini in buɗe wannan kyakkyawar fuskar iyayena su yi tozali da ita. Na maka izini. Wayyo sirrin rayuwata ina alfahari da ke har gaban abada. Umma ya kuka ganta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani haka? Me zan gani? Me nake gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba ba gaskiya bane. Mafarki ne ba gaskiya bane. Ba ta ce ba. Babarki?